ba ita take bi ba. Ba a warware matsalar ilimi da hayaniya, ba a warware matsalar ilimi da ashar. Mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Da haka duk wani hadisi da aka rawaito malaman musulunci suka rubuta, duniyar musulmi ta karanta, ta fahimce shi, ta yi aiki da shi da kyakkyawan ma'ana, duk lokacin da muka ci karo da su wallahi sai mun karanta. Kuma ba da fassarar mu ba, da fassarar magabata. Kai ma idan kana kishiyantar mu a haka, yadda ba mu zage ka ba, littafi muka kawo muka karanta, kai ma kawo littattafan ka karanta. Shiriya ba a hannuna take ba, ba a hannunka take ba. Kai hatta annabawan da Allah ya aiko da aiken caye ba ku ne masu shiryarwa ba, ku na ku faɗa. إنما عليك البلاغ وعلينا الحساب وما على الرسول إلا البلاغ المبين. laifin annabi shine ya kisar da sako, laifin malami shine ya ki faɗar gaskiya, amma ya tirsasa wani ya bi gaskiya ba nasa bane ba. Bayan ne wannan bayanin ka yadda kai ta shafa, kai zagi kai ta shafa, ba abin da ya shafe ni. Fata na Allah ya shirye ni ya shirye ka, abin da kadai nake iyawa kenan. Amma ka yi tsammanin wai tsoron karkai hayaniya za ta sa ko ni ban faɗa ba wani ba zai faɗa ba cikin malamai, wallahi ƙarya kake yi. Mafarki kake ka farka. Mafarki kake ka farka. Ba wani malami da zai zo yana karantarwa wai ya zo wani gabar hadisi dan tsoron kada wani ya hayaniya wai ya ce ba zai karanta ba. In haka ne Qur'ani ma ba za a karanta ba. Qur'ani ne yake cewa wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne kafirai ne. In an zo sai a tsallake ayar. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Wanda suka ce Allah uku ne, Allah ya ce kafirai ne. Yahudawa Allah, to shikenan kawai saboda tsoron kada Yahudawa su yi abin nan sai a ki karanta waɗannan ayoyi? To ba haka wahayin Allah yake ba. Allah ya yi ku bayyana ta hanya da ta dace, ku banni da su. Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikeen inna kafaynaka almustahzi'in. Tsage abin da muka umarce ka. Ka kauda kai gaburan duk abin da za a faɗa. Mu mun isar maka masu izgili, haka Allah yake da Annabi. Me abin da ba a gaya wa Annabi ba wajen karanta Alqur'ani? Me abin da ba a gaya wa Annabi ba wajen isar da sakonsa na wahayi? Amma hakan bai sa manzo Allah ya daina ba. To wannan shine ga duk wanda yake neman gaskiya. In dai ka ce Bukhari ka tsine masa, to Bukhari daga Maliku ya ji.